Assalamu alaikum malam. Allah muna son mu san sunan da wanda muke magana da shi. Ban ji ba? Muryanka ya dan fito kaɗan haka. Kabiru wa kenan? Kawo. Allah daga wani gari kenan? Niger State. Muka ce to da Allah yanzu ka kai kimanin shekara nawa duniya? Shekara 50. Masha Allah. Muka ce to daga shekara 50 ɗinka zuwa yanzu ya kake ji lokacin da ka taso tsakaninka da abokaninka? Masha Allah. To muka ce ko da Allah ya kaddarci ka taso da kai da abokananka, dan dole kana da abokanan haihuwa, baka taba jin wata kyara ko hantara ba daga gare su? Baka taba ba. To ko kana da iyali? Kana da mata ɗaya. To ko Allah ya kaddarce ku da samun ƴaƴa tsakaninku? Yara biyu. Masha Allah. Tsakanin su akwai mace ko namiji cike? Mace ɗaya namiji ɗaya. To masha Allah. Ka kai kimanin shekara nawa da aure yanzu? Shekara 8. To samun ƴaƴa fa sun kai kamar shekara nawa? Shekara 3. Shekara 4. To Allah ka albarkace su. Mun gode da wannan haɗin kai da ka bamu. Assalamu alaikum. Kana magana da Abdurrahman Muhammad Jega, Kebbi State, insha Allah. To Allah ya taimaka. Nan ka san kamar interview ne muke. Ba wani Yanzu ƙara wani tambaya tsakaninmu da kai kamar abun bai yi ba. To Allah ya taimaka. tambaya. Na gode.